Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar duniya, masoya nesa da kusa, musamman in Najeriya, ina ma kowa fatan alkhairi. Jama'a da Allah ku yi hakuri, yau na zo da irin abin da ban saba zuwa da shi ba. Ni kusan ban saba zuwa martani ba, amma a wannan gabar abin da Davido ya mana dabbanci ne. Da Davido da masu irin tunaninsa, duk me aka ce halin dabbobi ne suke yi. Ya Davido za ka je kana promoting ɗin Ansaru, kana promoting 'yan ta'adda. Ya za ka je ka ɗauki sirrin Najeriya, sirrin mu na cikin gida ka ɗauka kai mana duniya. Me za ku samu? Me za ka samu a wannan? Duk wani content creator wanda zai zama yana irin halin Davido na promoting 'yan ta'adda, wallahi ku ce mai da kasar nan baya. Davido ya ɗauki sunan yara wanda ibtila'i ya same su a Oyo, aka sace su. Ya rubuta sunan yaran a jikin tutar Najeriya ko a jikin bajin Najeriya, ya tafi Amurka yana yadawa. To me ya riba shi? Me zai samu a wannan abun? Ko dan dai kawai me aikata ya maida abu siyasa, ya maida tsaro siyasa kenan. Dan kanin ubanka yana takara a cikin me aikata a cikin akwat, shi kuma Tinubu na mulki a APC, shikenan ya zama laifi. Sai ka ce wai dole yanzu lokacin kamfen din kanin babanka yayi, dole sai ka taimake shi, kuma in zaka taimakai da matsalar tsaro zaka me aka cewa zaka yi kamfen. Duk ma wani dan siyasa da yake kamfen da matsalar tsaro wallahi ma hukaci ne, dan bai san me ake nufi da wani abun ba. Abun da Davido ya yi fa daidai da zanin uwar shi ne ya kwance, ya dauki hoto ya tafi America, wanda duk duniya kowa ya gani, ya ce ga zanin uwar shi ya kwance a zo a taimaka a daure mata. Wani irin hauka ne wannan? Ga mai hankali ka auna ga hankali yayi ko rashin hankali. Hidimar tsaro ba hidima wacce wadda me aka ce zaka shiga karan gatsai, dole sai ka tsaya an gaya maka me ake ciki ko ko a ina ake. Davido ka san dalilin ɗaukar waɗannan yaran wanda aka kidnap da su? Yan kidnapping ne ko kuma yan ta'adda ne manya aka kawo musu mutanen su. Suka yi mutanen suna hannu, sai suka ce bari su yi garkuwa da waɗannan ƙananan yaran, in sun an kama to me aka za a sako musu mutanen su. Da aka zo gurin shugaban kasa da jami'an tsaron Najeriya suka haɗa kai suka ce ba za a saki yan ta'addan nan ba, kuma wancan yaran sai an kwato su. To muna wannan kamar fa da bidiyo zai mana wannan cin mutuncin. To bari in gaya muku, ni a tunani na yanzu ma da bidiyo dan Ansaru ne, da kakkenin ta'adda ne, saboda wannan babban ta'addanci ne. Ya ma kasan mu ta'addanci, ya dauki sirrin kasan mu ya je ya kai, kuma ƙarya yake ya sani, saboda kai baka sai yanzu ka je China ba, ko TV in za ka kalla abinda ake so kalla shi za ka kalla, ko kuma ka je Google ba za ka sauke ba, ka je Korea ka ce za ka yi wannan abin, kai ka je ba America ba ce karshen mawaka, ka je America ka ce za ka ɗauki wani abu da ba a so ka yada ba zai yiwu ba. duk kasashen Larabawa wannan haka suke yi. Waya ma in za ka siyan kaide maka. Amma yawanci content creators namu haka suka zauna yanzu, kawai abin tsaro su suke promoting yan ta'adda. Wani aka wasu ba su sani ba, wasu kuma da gangan suke, wasu ma 'yan siyasa ne suke ba su kuɗi su ɗauki wannan matsalar tsaron su kuma 'yan siyasa sun san wannan babban babban illa ce. To in ba ku sani ba, content creators yawanci daga cikin ku wanda suke neman followers da hidimar tsaro, ku ne kuke mai da kasar nan baya, ku ne kuke promoting 'yan ta'adda, ku ka zama marketer ɗinsu. Dan ta'adda ya kama mutum ya rasa yadda zai da shi, idan ya kwana biyu kwana goma, wasu ma guduwa suke su basu. Amma idan ya fasin shi yana da mutum 10 ko mutum 100, kai kana da mutum miliyan 1 ko 100 ko 500, ka dauka kai fastin, saboda haka an gani, saboda haka wasu manyan yan ta'addan za su zo sara a hannun shi, su kara shiga da su daji. In ba ku sani ba, ni wannan abin ya faru da ni. Duk wani labari da ake cewa da farfesu da tsire, labarin muta suke ji. Balan ku shi kanci tsirara, ni mahaifiyata aka kama. Lokacin da aka kama mahaifiyata abin da ya faru kenan. Wa'inda suka kama ta saura kaɗan, bai fi sauran awanni ba, don ya ta a kwana 7 kwana 8 ne a kama su. Atiku Abubakar ya je magana a media, ya ce ya kamata 'yan ta'adda su saki Maman Rarara. Daga wannan magana da ya wasu manyan 'yan ta'addan suka zo suka sare ta a hannun na yaran, sai da muka ƙara kwana wajen 11 sannan muka samu mama. Kaga wannan cutar da ni yayi, wasu na ganin kamar ya burge ni ne, ko shi yayi dan popularity ne, ko dan yayi kaza, saboda mutane popularity shi yawanci sun yada abun. To wannan magana ta sa aka zo ya kara abun nisa, wasu na ganin hoya Atiku ya alhini a kaina, ni cuta ta yi. Dan idan da gaske yake yi, so yake a saki mamana, kamata ya rubuta ma shugaban kasa leta, ko kuma me aka ce ya rubuta ma shugabannin tsaro DSS da shi kuma aji, su ce ya kamata wannan abun a yi duk yadda za a yi
in ma shawara ce baya tunda tsohon mataimakin shugaban kasa ne amma yanzu ya magana a media daga wannan maganar tashi sai da muka kwana 11 sannan me aka ce aka saki ganin inda take wannan cuta ce ko taimako ne ya kamata mu gane ku kuke promoter din yan ta'adda ku kuke promoter din su content creator namu me aka ce wasu daga cikin ku dan ba zan ce gaba ɗaya ba kawai sun koma matsalar tsaro ce me aka ce neman follow din su saboda za a ma comment za a ma liking ku daina yaudaran masoyan ku da cewa kuna yi dan Allah kuna yi dan Najeriya kuma ƙarya kuke yi kuna yi ne dan a muku liking dan a muku comment Allah ya tsare ni da in yaudar masoya na in ce wai ina yin wannan abun wai dan su dan Allah kuma ni ba dan su nake ba ni ba haka nake yi ba ni ina yin wannan abun duk abin da ya zama gaskiya a gurin mabiyina shi zan gaya masa ra'ayina ne ra'ayinka ne haka siyasa muke yi mun zauna a nan gurin kowa da kowa an ce kai ra'ayinka mai ra'ayinmu amma tsaro babu siyasa a ciki mu cire siyasa ku ne matsalar mu a Najeriya yanzu ku ke mai da ƙasa baya ku ke mai da jami'an tsaro baya saboda ku ke promoting yan ta'adda idan kun daina promoting din su jami'an tsaro za su samu dama su da kama su in kuma kuna promoting suna ƙara ƙarfi ne kaso tana ƙara tashi wannan abin ne ya faru da ni na riga na gaya muku babu wanda ya ce karka je kai ra'ayinka a siyasa amma dai karka mai da mai aka ce har ka tsaro siyasa yanzu mutane kawai kowa in ya ci abinci ya shiga daki ya kunna fanka kawai sai ka ji ni ba na yi daman waye ce ka yi waye sa ka waye ce kai wani ko ka kai wani kai ka isa ka ce dole wani sai abin da kake so ba ka isa ka ce dole ne abin da kake so ba ni ma ba isa in ce dole sai kai abin da kake so ba duk wanda ya kawo talla ba cewa dole ka saya ba kana faɗin kwalitin ɗan takararka ni ma an faɗi nawa amma ba za mu ɗauko tsaro mu sashi a siyasa ba ni ina magana akan wannan abin da wannan ne aka ce wannan da bidan yayi wannan dabbacin da ya mana sanadin siyasa dan kanin uban shi yana takara ne a jam'iyyar akwat saboda haka shi kuma Tinubu yana APC saboda haka yazo wannan abin saboda su samu sympathy ko su samu ƙura'a ko su samu mabiya wannan ba daidai bane ya kamata mu gyara ta nan gaba ɗayan mu hatta ma 'yan siyasan mu daina wannan abin mu daina irin wannan abin na mai aikatawa na siyasantar da tsaro yanzu mun hada kungiya muka tawo majalisa wannan kungiyar mun hada ta akan abu biyu ne yawanci mabiyan mu suna cewa ba ma yin magana a harkar tsaro ba ma yin magana akan abin da ka sake ciki ya za ka zo kai magana akan abin da baka sani ba dole sai ka nemi sanayya muka tawo majalisa muka zo muka ce muna son ganin abin bici ya zo ya ce zai zauna da mu ya ba mu dakin baki muka zauna wasu ma su kewa a cikin majalisa ne muka zauna a dakin baki muka ce abubuwan da muke so ka gaya mana me ake ciki a bangaren kaza musamman da bangaren tsaro da kuma bangaren hanyoyi a ayyukan more rayuwa a bangaren arewa mu wannan za ka gaya mana saboda mabiyan mu suna tambayar mu ko mun kasa ba su amsa akan wannan ga muka je gurin abu bici ce to zai gaya mana abin nan in za a yi in za a kwana ba zai gama ba amma ne zai gaya mana kaɗan a ciki ya gaya mana kaɗan daga ciki akwai aikin da ake a Sokoto akwai wanda ake a Yola akwai wanda ake a Jigawa ya gaya mana inda ake ayyuka akwai titin duka ya ce gasu waɗannan jeranti ne yanzu ma mun tashi mu je mu gani ya ce kuma a hidimar tsaro abu ne wanda ba kowa yake shiga ba kowa yana da limit kowa ya je taimaki jami'in kowa da Allah ya je tambayi jami'an tsaro na kusa da shi ko jami'in tsaro akwai limit kowanne akwai limit din shi to wannan abin muka je muka yi a majalisa muna neman labaran da za mu iya ba wa followers ɗinmu na gaskiya ba na ƙarya ba na irin na yawancin content creator ba wanda suke haɗa ƙarya da gaskiya a su faɗa su rika promoting yan ta'adda ya ce matsalar tsaro dole sai dai a nemo inda suka san harkar muka yi magana da NSA muka ce ko dai shi ko wakilin shi muna neman wani information wanda za mu iya bayarwa abinda NSA ya gaya mana ba lalle me aka ce ba lalle bane ya faɗa a cikin me aka ce a social media amma dai abin da ya gama daga fara wasu zuwa yanzu kacalla wa'inda aka yi maganin su wa'inda aka kashe a karin batta wa'inda ne aka ce jami'an tsaro sun je kama su suka fara harbi wasu sun mutu to wa'inda suka mutu sun fi 800 kacalla waɗanda kowa na da rundunar shi wani 50 wani 100 wani 200 wani ma 500 irin waɗannan duka waɗannan an yi ajalinsu a wannan gwamnatin wannan abin sai an biyo ka gida an gaya maka ana yi tukunna kuma kai kila ma ka san infoma kuma baka faɗa ba wani ma ya san infoma bai faɗa ba to wannan labarin muka je muka nemo mun nema a gurin abin bici mun nema a gurin NSC saboda a nan ne abin bici babu abin da ba za ka samu a gurin shi ba sai dai hidimar tsaro da ya ce shi ba zai iya ba sai dai masu abin da ya su faɗa wannan sirrin na maganar jami'an tsaro su za su iya faɗa da ya kawo kai ka zo da shi saboda haka mutane da Allah ku rika mutane ku rika kanku adalci
in za ka kirkira an ce content creator da kwakwalwa yake amfani ya nishadantar ya wayar da kan mutane ka gane nusar da mutane, amma da yanzu kun zama kun aje komai ko abin da kuke dauka shine kawai me aka cewa harkar hidimar tsaro ko kuma wata yi tsirara ko kuma in wani da shi da buduroi suna rigima a wannan shine yake zama trending. Ba abin da kuke iya yi wanda wannan wani abu ne wanda zai zama na nishadi ne ko na faɗakarwa ko nishadantawa wanda zai zama shine trending. Kawai yanzu content me aka ce abin da kuke kawai ya zama shine kawai matsalar tsaro kuke neman followers da ita, ku neman followers, ku neman likes, ku neman viewers. Wasu ba 'yan siyasa da suke ba su kuɗi su rika promoting 'yan ta'adda saboda a ce gwamnatin Tinubu ba ta yi. Kuma ni yana mamaki wannan abun a siyasa muke yi ba. Shekara 4 baya duk gwamnonin da suke gwamna ba su bane gwamnoni. Nan da shekara 4 ko shekara 5 ko shekara 7 wanda suke duk ba su bane. Kuma yawanci kila ma nas duk ku ne akan kujerun nan. 'Yan gwagwarmaya da yawa sun shiga gwamnati yanzu idan ka zo ka ce musu ya ake ciki a cikin wannan hidimar sai dai su ce maka ayi hakuri ba mu san yadda abin nan yake ba. Akwai gwamnan da mun yi magana da shi kafin ya hau gwamna ya ce in ya hau zai kaza in ya hau zai kaza, amma da ya hau gwamna yanzu idan ka zo ka ce masa wai ya ayi kaza da kaza ya ce da Allah ayi hakuri saboda shi bai san zurfin ruwan ba. To matsalar tsaro haka take. Amma ku ƙara tanawa da Davido da waɗanda suke intanet Davido wannan abin da suka yi halin dabbobi ne, kuma ba a siyasa da tsaro, ba a siyasa da tsaro. Wanda ya wannan ya zama mahaukaci.